Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Bara Gurbi Episode 3 Episode na 3. Ita ce ta dawo ta ja shi har ban ɗaki, sai da ya shiga sannan ta dawo falo ta shimfiɗa dadduma babba, ta jera flas ɗin abincin da jog na ruwa da kofuna, sannan ta dawo ta ɗauko masa jallabiya da gajeren wando, kasancewar yamma ta yi ta san da wahala ya sake fita. Bayan ya fito ya shirya suna zaune suna cin abincin, a baki yake bata. Bayan sun gama ne ya tsare ta da ido ya ce, Dr. Saratu ta bugo min waya muna jigawa, ta kuma faɗa min yadda sakamakon ya kasance. Islam ta yi ƙasa da kanta, ba ta son rauninta ya bayyana. Ya ci gaba da cewa, don Allah Islam ki kwantar da hankalinki. Haihuwa Allah ne ke bayar da ita. Kina da iliminki kin sani, kuma kullum abin da malam ke gaya mana kenan, yana kuma iyakar ƙoƙarinsa a kai. Saboda haka ba za mu sake zuwa asibiti da niyyar neman taimako akan haihuwa ba. Idan muna da rabo duk daren daɗewa za mu samu. Islam ta ɗago daren idanunta ta zuba masa. A raunane ta ce, ni ma na amince da hakan diya, kuma ba zan ƙara damuwa bisa ga rashin haihuwa ba, yanzu damuwa ta ɗaya ce. Sai zuba mata ido, mecece damuwarki? Kai tsaye da iyakacin gaskiyarta ta ce, ina son ka Muzakkir, irin son da ya sanya min tsananin kishi a kanka. Ina tsoron wata rana ka ce za ka yi min kishiya ko don ta haifa maka yara. Na san kuna ɓoye min ne kawai kai da Dr. Saratu, amma jikina yana bani ni ce nake da matsala ba kai ba. Muzakkir ya saki wani murmushi. Wato ita mace dai komai iliminta da zurfin tunaninta a sha'anin kishi ba sa iya daurewa? Ya matso sosai ya kama hannunta yana cewa, tsakanin ni da ki Allah kaɗai ya san mai matsala Islam. Amma a raina na amince ko za mu shekara 100 babu haihuwa ba za ki taɓa gundurata ba, balle a ce saboda rashin haihuwa in auri wata. Na sani aure nufin Allah ne, amma ni dai babu shi a tsarina a yanzu. Tare da ke zan rayu. Islam ta sake nanewa a jikinsa tana cewa, ni ma ban ce ka yi min alkawarin hakan ba, kawai ina gaya maka abin da nake ji a raina a game da kai ne. To, Laila kuwa duk iya yadda ta so gama tuwo da wuri ba ta yi nasara ba, har Umar ya shigo gidan, ita kaɗai ya samu a gidan tana kicin, kasancewar ɗiyarsu Amira tana gidan hajiyar Umar ɗin, saboda haka ya sha mamaki. Ya yi tsaye a bakin kicin ɗin yana cewa, Laila wai girkin ne har zuwa yanzu ba ke kammala ba duk tsawon awannin nan da muka yi? Sai ta ɗago tana murmushi bayan ta gama tuƙa tuwon tana cewa, ha ba Umar, ai ka bari in yi maka sannu da zuwa, kai ma ka yi min sannu da gida sannan sai ka tuhume ni ko? Sai ɗan jatsaki gami da juyawa yana cewa, wallahi kin faye nawa. Laila sai ka ce wadda za ki dafa wa mutan unguwa abinci? Har wani aiki gare ki a gidan da zai hana ki kammala girki da wuri? Ya wuce ɗaki ransa a ɓace, ya kwaso gajiya da yunwa matuƙa. Lela ta bi shi da kallo a ranta tana cewa, yau aikin Muktar ya makarar da ni daga naka aikin Umar, kuma na kwaso tarin gajiya. Wannan aikin ma ƙarfin hali kawai na yi nake maka. Tana gama saka tuwon a flas ta ɗora miya sai ta taso ta biyo shi ɗaki. Gabanta ya faɗi duk ƙarfi lokacin da ta ga Umar zaune a bakin gado da kayan da ta sayo wa Amira a hannunsa yana juya su. Ya ma zazzage kayan duka a kan gadon. A take maganar Muktar ta faɗo mata da yake cewa, na sha gaya miki Laila, sai kin zama gogaggiya mai saurin shanye tsoro ko razana, yadda ba za a taɓa ganin gazawarki ba. Don haka nan da nan sai ta ƙara so bakin gadon ita ma ta zauna. Ya bi ta da kallo yana cewa,
wannan kayan falela. Ta amshi siket ɗin tana cewa, sun yi kyau ko? Ya ce, ƙwarai kuwa, daga gani masu tsada ne, na waye? Laila ta ce, na Amira ne. Ya cika da mamaki da cewa, wai Laila ban hana ki karɓo min bashin mutane ba? Amira ba ta da sutura ne koya? Laila ta ɓata rai, daɗina da kai gajan haƙuri, ce maka na yi bashi na karɓo, to kyauta aka kawo mata ɗazu. Kallon da yake bai ce komai ba, ta ci gaba da cewa, Antu Safiyar Abuja ce suka zo ɗazun ita da mijinta, shi ne ta kawo wa Amira kayan. Turarukan kuma da mayuka cewa ta yi maraba ni da su Anti Zainab, saboda ba za ta samu zuwa gidajensu ba sauri suke, ni ma don ina kusa ne ta leƙo ni. Anti Safiya diyar yayar baba su ce, suna da kuɗi sosai kuma tana auren mai kuɗi a Abuja, tun da take da ita ma sau ɗaya ta taɓa zuwa gidanta sai ko haihuwar Amira. Amma Umar ya santa sosai tun ma kafin ya auri Lailan, da yake a da sukan zo gidansu Laila su yi kwanaki, ita ma Laila sukan je gidansu Safiyar su kwana, ya sha zuwa gidansu Safiyar ma har Abuja ya same ta su yi zance a can. Ya gyaɗa kai gami da cewa an gode mata sosai, sai ki aje mata sai idan wata hidima ta samu, na san ki da zumuɗi. Laila ta miƙe tana cewa ba zai ɗinka lisa ɗin Anti Zainab zan sanya mata. Shi dai sai ya miƙe ya faɗa toilet, ita kuma ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Tana mamaki irin ƙaryar da ta shara, kuma gashi Umar ya amince da ita. Lalle ne maganan Muktar gaskiya ce, dole ta zama gogaggiya, idan ba haka ba da wuri-wuri za a harba jirginta. Ita kuma a yadda take son Muktar da jin daɗin mu'amala da shi, ba ta ga abin da zai iya raba ta da shi ba. Shi yasa take so su ci gaba da taɓara su a cikin sirri kamar yadda suka faro tun asali, amma kuma sai gashi yana so ya wurgo da Islam a ciki saboda abokinsa, wanda ta hakikance da cewa Islam ba za ta ba da haɗin kan da ake so ba, kuma shigowarta zai iya zama bankaɗar komai, amma a sannu za ta ganar da shi yadda zai fahimce ta. Washe gari Islam ta tashi da niyyar zuwa gidansu saboda duba jikin gwaggonsu da aka ce ya tashi, ciwon ƙafafu take fama da su ga hawan jini. Tun shekaran jiya da suka yi waya da gwaggon ta ce Ibrahim ya kai ta asibiti, kuma sun yi waya da babbar yayarsu Anti Halima, babbar diyar gwaggon, ita ma ta faɗa mata, don haka da wuri ta shirya ita da Muzakkir ya ɗauke ta a mashin ɗinsa, idan ya aje ta sai ya wuce kasuwa. Tana sanye cikin riga da zani na atamfa, sai ta sanya ƙaton hijab ɗinta mai hannu. Duk sanda za ta je gida ba ta faye sanya mayafi ba, don malam baya so. Tun suna 'yan mata bai yadda da irin yalolon mayafi ba, shi da kansa yake saya musu hijabai, hatta ɗinkuna bai yadda da ƙanana ba sai dai a yi a ɓoye, musamman su Aisha 'ya'yan ɗakin inna da ba sa jin magana. To ita Islam tun asali ba ta son a yi mata ɗinki matsatse, kuma tun a gida ta horu da sanya hijabi, shi yasa ko a yanzu hijabanta sun fi mayafanta yawa, don ta amince mace mai mutunci ita ce ke suturta jikinta. Ya nuna mata yana son hakan, shi yasa take kiyayewa. Suna tsayawa a ƙofar gidansu suka hango malam zaune a bisa ƙaton buzunsa da casbi, yana biya wasu almajiransa karatu. Ko da yaushe gidansu a cike yake da almajirai, domin ƙaton ɗakin su ma daban yake a wajen gidan, ba kuma iya almajirai ba ne kawai, yara da manya na cikin gari da suke zuwa ɗaukar karatu. A yanzu haka akwai yayyen Islam 3 da ke koyar da karatun, su ma 2 na gwaggonsu, 1 na wajen inna. Su duka ma 'ya'yansu a nan makarantar suka yi karatu har suka yi sauka. Sun fara hadda aure ya dakatar da su. Hatta da karatun boko malam baya barin mace ta yi gaba da sakandare. Idan miji ya samu ko ba ta yi kandi ba zai yi mata aure, idan kuma ta gama ko da mijin bai zo ba ba za ta ci gaba ba,
Alƙur'ani mai girma kawai za ta ɗora ta yi mazan ne yanzu yake ƙyale su suke wucewa gaba. Su duka suka zube a gabansa suna gaida shi, cikin fara'a da jin daɗi yake amsawa yana cewa Muzakkir da Bada'atu yau ku ne a gidan namu? Islam ta ce malam mun zo duba jikin gwaggo ne. Ya ce ai ta ji sauƙi ma alhamdulillah. Ta ce ya naka jikin kai ma? Ya sake murmusawa da cewa to mu jiki na girma dama ai sai dai godiyar Allah kawai da kuma jiran lokaci. Idan wannan ne zuwanka na farko sai ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.